Morel, an ce min kana zuwa gidajen masu kuɗi maula. Yaushe ne kake zuwa? Kai ba za ka tashi ka nemi na kanka ba sai ka dinga zuwa maula? Oh, ka san da wannan kake zuwa maula? Fizi. A ba wani abun da zan saurara. Fizi, ka san Nicki Minaj? Ta zaɓa ban location ɗin gida. Ita Nicki Minaj ɗin? A rabu da shi. Eskimi, me yasa ka gudu daga Yobe State? Tunanin mutuwa ga ulsa. To, a lallai. Ibada, an ce min iskanci ne dawo da kai Kano. Ya kawo da Kano ba tuɓe wandon mata bane. To in ba shi ba menene? Ka san Kano tun bingiwa ne. A ba wannan, kawai ka faɗa min me ya dawo da kai Kano. Saboda ba ku nan malamai. DJ AB, in kuka fita chilling da Diesel, ya ce ka ɗebi duk abin da kake so, ya kake yi? Doka nake bana duba pricing. A ka ce kana cin na banza kenan. How about